mun sauke nauyin mu kuma zamu ci gaba da yi. Amma ita gwamnati kusan kullun kuka take cewa tana da karancin kuɗi, gashi ma ana ta rigima da kungiyoyin kwadago game da ƙarin albashi da sauransu. Ba ganin wannan matsalolin na tattalin arzikin ƙasa shike haifar da irin wannan yanayin cewa gwamnati ba ta iya irin katafus da ake fata za ta yi. Wallahi tallahi Haji Umar, gwamnatin ƙasar nan tana da kuɗin da za ta iya ilmantar da duk yaran mu a ƙasar nan. Tana da kuɗin da za a gyara asibitocin mu a ƙasar nan. Tana da kuɗin da za a gyara makarantun mu. Tana da kuɗin da ba sai an yi wannan yunwa ba. Nawa ne kuɗin jirgi? Nawa ne babban katafaren gidan da aka gina ma mataimakin shugaban ƙasa? 21 billion. Nawa ne manya-manyan gadojin nan? Nawa ne motocin da aka ba masu sanatoci da mai? In ni sanata ne wannan motar miliyan ɗaya wurin da 70 na naira. Wallahi miliyan ɗaya da 70 ɗin nan in ka koma da waɗannan kuɗin mazaɓarka ba ƙaramin canji. Katsina babban gari ne. Wannan miliyan ɗaya da 70 ɗari miliyan ɗaya da 70 ka kai ko Kano ko Katsina wallahi zai taimaka. Amma ana nan da manyan motoci suna sayan hatsi suna kai ma mutane. Saboda haka wallahi akwai abinda muke cewa gwamnati ta rage kudaden da take kashe ma kanta na jin daɗin ta. Akwai sanda aka rubuta a jarida na tabbata ka gani cikin wata uku gwamnoni 30 a ƙasar nan sun kashe ma kansu biliyan 968 don shahuliyarsu albashin waɗanda ake bada duk yana jarida. Wannan kuɗin ya jama'a a ƙasa da ke da irin wannan sannan mu ce za mu shiru sannan mu ce wai za a zauna lafiya sannan a ce wai ana so Tukano Jones ana so bama-bamai ana a yaƙi ne maimakon a yaƙi talauci a yaƙi yunwa an je ana rarraba kuɗi Abuja ana surutu kuma mu za muka tashi dalilin da muke magana ba haka muka tashi ba daga iyayenmu har shugabanninmu. Shi yasa kullum yaumi in muka yi sallah muna mutane uku addu'a iyayenmu malamanmu da suka koya mana tarbiyya malamanmu na makarantar zamani da makarantar arabiya da shugabanninmu wanda da yawansu sun tafi mutane uku kullum yaumi iyayenmu malamanmu da shugabanninmu wanda suna da adalci wanda sai a ɗauko ka ba a san ubanka ba ba a san waye ba a ce ka cancanta ai kaza a tura ka makaranta duk an tura daga makaranta kawai duk aka tura mu iyayenmu ba su biya kwabo ba muka shiga uwa duniya muka yi aiki daga makarantun kawai Ahmadu Bello University lokacin babu local government a ƙasar nan da babu ɗalibai wanki ake mana da guga amma yau ka je makaranta ka je Ahmadu Bello University ka gani shugabanninmu ba a da kuɗin da ake da shi yanzu amma shugabanninmu suna da adalci jalili yanzu shugabanni ba su zuwa asibitin da talakawa ke zuwa ba su zuwa makarantun da talakawa ke zuwa ba su bin hanyar da talakawa ke bi jirgi suke hawa ba su shan ruwan da talakawa ke sha shi yasa ba su damu ba ai ta kashe mutane kwalara ake yanzu duk Najeriya kuma duk inda ka ga kwalara wato gurɓataccen ruwa ne shi ke kawo kwalara amma masu kuɗi da gwamnoni da masu mulki da waɗanda ke kusantar su sun damu don ba su shan ruwan da muke sha ba su zuwa asibitin da muke sha ƴaƴansu ba su nan in sun je garinsu sai jihansu suna ta ɓaɓatu sai su rugo Abuja ƴaƴansu ba su jihohin iyalansu ba su zaune jihohin suna Abuja ko sun kai su waje. Shirin Canji da Gidan Kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata sha kallo da kuma gidajen Radio Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo za mu yi tsokaci akan matsalolin tsaro da kuma illolinsa ga al'ummar Najeriya musamman ta arewa inda nan ne ta'addanci yake ci gaba da bunƙasa da gargaza al'umma sai a dakace mu. Ina dubun dubun.
gabatar dandazon masu sauraron tashoshin Vision FM guda 7 da kuma farin wata TV to ga wani albishirin mai faranta zuciya. Shirin na idan mikiya yanzu ya dawo da sabon salon samfarin sauke san kasankar bayanai akan abubuwan da ke faruwa a Nigeria da ma fadin duniya da kuma daudala da dalar dalar kamiya miya. Wani tintibe dadin gushi kuma tagwayen ƴaƴan da idan mikiya ya haife guda biyu wato cinnaka da madafin iko suna nan ba inda za su mazaya. Ku dai masu sauraron mu a tashoshin Vision guda 7 da kuma kallon mu a farin wata TV ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin sabon salon shirin idan mikiya. Gwani na gwanaye kan gogoriyo da gugurmayar gwangwaje bayanan bayyana wa al'umma tsantsar tsantsagoran tsabar tsage gaskiya ba san zuciya. To madalla shirin canji daga gidan kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata shakallo da kuma gidajen radio Vision FM. Muna tattaunawa ne da mai sharikan al'amuran yau da kullum Professor Usman Yusuf akan al'amuran da suka shafi tsaro, cin hanci, rashawa, talauci da kuma yunwa da ke haddabar al'umman Najeriya ta arewa a halin yanzu. Professor, mun tattauna maganar yunwa da cin hanci da rashawa, amma babban masifar da ƙasa ke fuskanta musamman ta arewa shine ta'addanci. Shin rawar da shugaba Buhari ya taka in ka auna da abin da Goodluck Ebele Jonathan ya yi da yana shugabanci da matakan da Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka wurin samar da tsaro a Najeriya, za a cewa an samu nasara, an ci gaba ko kuwa an ci baya? An ci gaba ne da propaganda. Wato President Muhammadu Buhari, amin ko ka so shi ko baka so shi ba, lokacin da ya zo ya yi kokari ya taka rawar gani a arewa maso gabas Boko Haram. Da lokacin sun dabaibaye duk local governments da yawa, amma da ya zo ya ce sojojin shi, manya-manyan sojojin shi duk a jihar Borno a yi abu nan, kuma sun yi aiki cikin wata uku kaga komai ya lafa. Sai suka tabbaci, suka ɗauke idansu daga President Muhammadu Buhari, har su suka ɗauke idansu daga sauran matsaloli na tsaro, daga na IPOB zuwa 'yan bindiga na arewa maso yamma. Zan baka abin nan, ni daga Katsina nake, kafin President Muhammadu Buhari ya zo a Katsina ba mu taɓa sanin me ye 'yan gudun hijira ba. In aka ce mana 'yan gudun hijira sai mu yi zaton Borno ne ko Yobe, amma yau ka je Katsina gari na cika duk da 'yan gudun hijira. Kafin President Muhammadu Buhari, duk ƙananan hukumominmu a Katsina babu inda za ka ce wai 'yan ta'adda sun addabe mu. Amma yanzu cikin ƙananan hukumomi 22, wato 65 cikin 100 na ƙananan hukumomi a Katsina ana ɗar-ɗar don wa'innan 'yan ta'adda, 'yan bindiga. President Muhammadu Buhari da ya zo mai ya cikin wannan shekara takwas, yaƙi a sai bam, a kashe bam, a yi this, a yi. To cik ana ta wannan yaƙi cikin shekara takwas ga abin da ya kai mu. Wato dalili ni mun shiga daji jihohi 9 a ƙasar nan, 7 arewa maso yamma, sannan mun je Kogi, mun je Kwara da Sheikh Ahmed Gumi mun shiga daji. Don ko ƴaƴanka ne a gida suna faɗa ba za ka yi tamarin so ka ji kowa ba, ko a ce Bafulla ce yau da Bahaushe suke ƙiyayya, ana kashe juna a Najeriya, sannan a ce kowa ya zauna ya shuru, sannan a ce wai sojoji za su zo su kawo mana lafiya? Ina manyanmu? Ina malamanmu? Ina sarakunanmu? Ina 'yan boko? Ina 'yan jarida? Shin wai babu kowa da zai zauna ya tambaya ya ce kai me yasa mu shiga yadda za a yi, mu shiga tsakani a ga yadda za a samu maslaha? President Muhammadu Buhari da muka dawo fito daga daji aka ce a shi yaƙi zai yi da shi da mai bashi shawara General Mongono a kan tsaro, yaƙi za su yi. Muka zauna shekara takwas an yaƙi, yanzu ga inda ta kai mu. Arewa maso yamma da arewa maso tsakiya, Kogi da Niger da ɓangaren Kwara duk sun taɓarɓare. Babu wani wanda zai ce mana yanzu an samu maslaha, an samu raguwar tashin hankali tun sadda wannan gwamnatin ta zo.
sannan ga gwamnoni duk gwamnonin arewa arewa maso yamma daga na Katsina Zamfara Kebbi har Sokoto sun yi ɗan bindiga su ɗan rundunar kare al'umma rundunar kare al'umma to sai ka duba ka gani kafin su zo nawa aka kashi zudda jinin ya karu ko bai karu ba zuwan su mutum ko yaji ko ya so dole ya fadi gaskiya ya ce sanda suka fara wannan abun ya kara zudda jini mu abinda muka ce kuma mun je ni na mun je mun ga ma manyan manyan sojoji har da gwamnoni lokacin cewa wallahi zudda jinin nan yaki ba zai kawo mana maslaha ba a ga yadda za a yi a shiga tsakani a kawo sanda muka fara zuwa dajin nan duka dajin nan da muka je wallahi za su ce mana su yakin su ba da soja bane yakin su ba da shugaban kasa Muhammadu Buhari bane yakin su tsakanin su da ƴan sakai a turance ana cewa duk matsala is local solutions must be found locally duk matsaloli suna nan cikin gida cikin gida kuma samun warware shi dole saukin shi cikin gida amma sai a kawo mana manya-manyan abubuwa daga Abuja mutanen da ba su san komai ba Abuja ni likita ne in baka san abin da ke damun mara lafiya ba ba yadda za a yi ka rubuta mashi magani kuma President Muhammadu Buhari ya bude baki ya furta wannan akwai shi a video sanda yaje ya kai ma mai alfarma Sultan a fada shi yace wai duk rashin tsaron da ke faruwa a Najeriya wai wannan ɗan ta'addanci da bindiga da ɗan bindiga ne bai gane bai sani ba sai na ce to matsalar kenan in kai shugaban ƙasa ne kai ne ke da izini a duk sojoji na sama na ƙasa na ruwa da ƴan sanda baka fahimci matsala ba to me kake ga kuma me yasa baka fahimta ba me baka shawara akan tsaro aiki me aikin shi me yasa bai fahimtar da kai ba to yaki kawai kake baka ma san abin da kake yaka ba ya ma professor wasu suna ganin cewa wato abinda ya sa yaki na kici ya kici yawa ana zargin wasu na ciniki wasu na cin moriya wasu na azurta kansu da magana wannan yakin shin akwai kamshin gaskiya a zargi haka ko kuwa dai soki burutsu ne na mutane masu suka ko zargin ko manyan jami'an gwamnati ko manyan sojoji da kananan su da hayandama da baba kire wannan gaskiya ne I mean kowa ya sani cewa ya kunan nan dake daga nan Niger Delta har na Boko Haram har na wannan ɗan bindiga na arewa maso yamma akwai waɗanda suka azur wanda suka arziki sosai a cikin shi kuma kowa ya sani don gaya maka shi da kansu ba na gaya maka ba firar da tsohon mataimaki mai ba shugaban kasa President Muhammadu Buhari shawara yayi firar da BBC yace shi biliyan din nan da aka bada a sai ba kamai bai gani ba to ina kudin na daya kenan na biyu ina son ku yi tunani mu dake da wayo lokacin da aka yakin Biafra wanda su President Muhammadu Buhari da President da su IBB da su TY Danjuma wanda suka yi wannan yakin an yaki Biafra lokacin suna da tankuna suna da jirgi suna da meye an ketara tekun kwara an wata 30 aka gama shi yau Boko Haram ana suna yakan shi yau shekara 15 ɗan ta'addan nan shekara 9 mun shiga daji mun gansu ba su da tanki ba su da jirgi ba su da wani drone wasu bindigogin su ma to in ni ne shugaban kasa zan tara sojoji na in ce kai mun yakin nan na Biafra wata 30 me yasa har yanzu muke wannan shekara 15 Boko Haram me yasa wannan ɗan ta'adda shekara 9 yara ne mun gansu iyakarsu kan mashin suke hawa me yasa suka gagare ku shekara 9 inda gaskiya ake kowa ya sani akwai sanata daga Kebbi inda kake yayi magana yace kowane wata gwamnatin Kebbi yana ba sojoji miliyan 500 gwamnatin Kebbi ta ce a ba haka bane
amma mun san duk inda ake tsaro duk inda ake rashin tsaro a arewa gwamnoni da gwamnati suna maimakon kudin da suka samu haka da yawan wannan kudin ana ba ɗan jami'an tsaro maimakon ayi mutane asibiti maimakon ayi mutane sai musu mutane abinci mai saboda haka me yasa za a bar shi me yasa za a bari ayi maganin wannan abu kuma mu mun ga ya masu sojoji cewa wallahi in kowa ya shigo kuma mun sha gaya cewa wannan yakin wannan ta'addancin yaki wuta da wuta ga dangadan ba zai kawo mana maslaha ba ba zai kawo ba kowa ya shiga daji akwai sanda aka yi taron maulidi shekara biyu shekara uku a gusau mutane da yawa sun zo daga wasu kasashen waje duk an taru kwana wurin uku hudu aka yi wargila ma yan ta'addan nan duk sun shigo daga daji ba a aika soja ba ba a aika dan sanda ba aka gama wayannan taron maulidi din kwana da kwanaki lafiya lau bindiga kuɗe bata tashi ba a gusau sannan za a ce mani babu wayanda za su iya shiga daji su kawo maslaha ina malamai ina sarakuna ina malamai ina sarakuna ai mun shiga ba su harbe mu ba kuma mun ga ni na ga yadda suke daraja malamai dole a shiga tsakani soja ba zai kawo mana zaman lafiya ba na sha cewa kuma na ƙara jaddadawa na ce bata kuɗi ake kawai ana ta sawo jirage maimakon kowa mu shiga daji malamai sarakuna kowa ya shigo amma ka zauna malami ka zauna minbari kana ta magana ka shiga wani daji ina mutanen da suke ce mana wai su fulani ne wai sun iya fulfulde kuna ina ku shiga daji ku zo mu shiga dazuzzuka a ce yanzu binin gwari duk ta gagare kowa zuwa biyu shekara da shekaru a ƙasar nan Najeriya. Wato